tabbata ƙasa ta zauna lau babu mai kabilanci. Tabbas Najeriya ƙasa ɗaya ce. Najeriya ƙasa ɗaya ce, kowa akwai kalar nashi. Muna mu ya fi saura ya haya ɗan Bello tun da ya nuna. Zai tambata ƙasa ta Najeriya ƙasa ɗaya ce, kowa akwai kalar nashi. Muna mu ya fi saura ya haya ɗan Bello tun da ya nuna. Zai tabbata ƙasa ta zauna lau babu mai kabilanci. Najeriya ƙasa ɗaya ce, kowa akwai kalar nashi. Muna mu ya fi saura ya haya ɗan Bello tun da ya nuna. Zai tabbata ƙasa ta zauna lau babu mai kabilanci. farko Ubangiji kai zan sa mai bani karamin kariya. Kai ne Najeriya sai ya haya Bello. Najeriya sai ya haya Bello. ɗan Muhammad manzo sanya ni in ga alkhairiya. Kallon mutum na ɗauko ya haya bamba da kai akan sariya. Najeriya ku zo ga mafita ɗan Bello gaskiya tariya. Ga gaske kar ku yarda da ƙarya kowa ya kyala labariya. Ɗan Bello taimaka mana giwa. Rage mu ba wa amana in ba irin ka ba. Wasa ya gaji baba Buhari ba mu ce akwai shi ba. Kai ne guda ɗaya tilan mai san mutan ƙasa. Duk wanda ya fito ba kai ba za mu bi shi ba. Wazo biya gaba ɗaya mun ce ɗan Bello za mu bi. Tabbas Najeriya ƙasa ɗaya ce. Najeriya ƙasa ɗaya ce, kowa akwai kalar. Najeriya sai ya haya Bello. Najeriya sai ya haya Bello. Sai ya haya Bello. Tabbata ƙasa ta zauna lau babu mai kabilanci. Aiki na gaskiya an ɗauko don taimakon ƙasa. Ba damuwar mu yanzu ba nan gaba wa zai riƙe ƙasa. Najeriya ta ƙara haɗewa ba nesa ba kusa. Ya za a ce ina Najeriya? Amma da inda ba zan je ba. Domin ya sa muke tsoron haka. An tarwatsa mu an raba kanmu kullum faɗan kabilanci. Mai son ya gyara wannan tsarin sa'insa ya yi gurewa. Har mun cire tunanin gyaran Najeriyar mu kenan. Sai ga uban gada zaki. ai kuma shi ke ta gaba Saboda ya haya Bello in mai da kuɗi. ya bello na abin maka ka can In mai da kuɗi na aljihu kuma ga gala. tabbas haƙun Da na dankali. ba da dankali Kai. Najeriya ƙasa ɗaya ce. Najeriya ƙasa ɗaya ce, kowa akwai kalar nashi. Muna mu ya fi saura ya haya ɗan Bello tun da ya nuna. Kace Najeriya sai Alhaji Haya Bello. Sai Alhaji Yahaya Bello Dole. daga Kogi Sai Bila. 2023 Sai Yahaya Bello. sai Yahaya Bello. Kwarai ko. Ya haya muke nufi na Najeriya mun yarda za aka mulke mu. Mai damuwa da wannan tsarin baya cikin mutanen mu. Mai son ƙasa ta zauna daidai shine kalar abokin mu. Ga gaskiya ku rushe ƙarya. Inda ya kudin ka ba shi da tsoron komai ka ce. Igbo, Yarbawa, Najeriya sai Yahaya Bello. Daga Kogi sai Bila. Ba ko gidai nake magana ba har du ƙasar mu kenan. In har ka samu na Najeriya ya za a gan mu kenan.